aka cire wa bula sun kai 70,000 a jikin shi. Wayo Allah yaro. Na'am. Kafan na kaje gani. Lokacin da muka dawo daga Bama. Ina? Bama. Yakin Bama. Yakin Bama. An cire bullet a kafan nan ya fi cikin akurkura. Dan iska ne ni? Yaya gidan cikin gidan din ce ko lafiya? A lafiya da. Yanzu ma mai za a ɗebo da ke an ƙare abincin ne to za a shiga sto kuma a ɗebo mai. Yawwa. Baka ji kanshi sai tashi yake ba. Ana ne. Wai kai ne wata ne. To wannan watan dai mai kwana 15 ne. Ya bari stupid. Ya 15. Me gidi? Gyara. Da wasa nake mai kwana 10 ne. Kuma ma ai mene? Me sunan akuya? Me sunan akuya? Kai mun daidai. February ne ko March. Lallaɓai ka ce? Shi da na ce maka shi wannan watan ai ne mai kukan ɗan akuya. Kai mun daidai. Me sunan ɗan akuya? Wato a watan Mai ba na mantawa. Aka daidai mu zuwa Grand. Grand. Ina ne Giran da Kadi? Babban birnin Singapore. Ka san shi wata? Da can lokacin muna yara. Akwai wata mai kwana 53. In yi ne kusani ikon 69. Haka ne. Idan ya fito kiri ikon 70. Ba ni dai in haɗi wannan dai in tafi da shi. Bangar haɗi. Na haɗi da baya wannan ko amansa zan yi a bannin in tafi da shi. Bangare. Shi ne a'a ba nuna ne maka rikici ba da ka aita ne bannin in tafi da wancan na baya wannan kuma amai da ɗin na tafi aita. Ya da bai. Izi. Azina ne. Izi. Azina ne. Ka ci ko baka ci ba? Mun ci mana. Mun ci saboda ke ba. Saboda gabar da ke ce. Wallahi saboda ke. Anati da ka husho shi. Saboda kai waka tunda kai ɗanka dodi ne ɗan iska yake yadda ka san gini haka